za ta zama mai biyayya da faranta maka, domin wannan ita za ta sa ka ɗauki da 'ya'yanka da nata daidai, babu wani bambanci. Assalamu alaikum masoya, kamar da yadda kuka sani suna na Hasina Gombe, sannan kada fa ku manta ni jaruma ce a masana'antar Kano sannan mawaƙiyar Zaurawa. To a yau dai mun yi tattaki mun zaƙulan ku wani babban darakta kuma marubuci a masana'antar Kano kuma babban jarumi. To babban bakon mu barka da zuwa. Assalamu alaikum, suna na ɗan Azumi Babace da 'yan gurasa, ɓangaren rubutu, ɓangaren fim kuma ana ce mun kamaye awon igiya. To babban bakonmu, bari mu ne maka barka da zuwa. Ina godiya. Ka shigo wannan zaure namu na da ake tattauna da jarumai Zaurawa a yau. Muna tattauna ne akan matsalolin da ake fuskanta tsakanin mace da namiji akan matsalolin aure. To akwai tambayoyi 2 zuwa 3 da ya kamata da muke so za mu yi maka. Tambayar mu ta farko, wai menene ma yake kawo mutuwa aure? Abubuwan suna da yawa. Ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, amma dai wanda ya fi kawo matsala shine rashin haƙuri. Za ka ga miji yana iyayensa, in Allah bai haɗa shi da mace mai godiyar Allah ba, to za a iya samun matsala. Maimakon ka je ka yi ni a rana, ka samu ɗan abin da bai taka kara ya karya ba a gurinta, kai kuma a gurinka abin muhimmi ne, sai ta raina shi. To wannan takan sa namiji ya yi fushi a cikin san da yake miki guda 100, to wallahi da wasa sai kin mai da shi ya zama 0, ya zama babu ko ɗaya, saboda yana iya ƙoƙarinsa in ya zo ki raina masa. Wannan gaskiya ne. Sannan tambayar mu ta biyu, akwai wata magana da ake cewa wai duk namiji baya son wannan abu, idan ya je samu bazawara zai aure ta, ya kasance tana da ɗa ko 'ya'ya, sai shi kuma ya ga kamar ba zai iya aure ta da wannan 'ya'ya ba. Wannan yaran ana kiran su da agwala kenan. To da gaske ne wani abu da ake faɗawa, ko kuma a'a dai ƙage ne, ko kuma akwai wasu da suke so akwai wasu da ba sa so? Wannan gaskiya ne, domin akan yi mishi kirari da cewa agola mai wuyabban nama, saboda ba don komai ba, saboda ba ɗanka ba ne, za ka ga yana tsoro, yana ɗari-ɗari wajen roƙonka abu. To amma fa idan aka yi wani juyin, za ka ga agolan in ya taso cikin yardar Ubangiji, sai ka ga a cikin 'ya'yanka ma ba mai jin ƙanka irinsa. Kuma ai auren mace mai 'ya'ya taimakekeniya ce, domin kai ma baka sanya za ka karke da naka 'ya'yan ba, za ku girma tare ko kuma za su riga ka mutuwa, baka sani ba. Amma dai shi auren mace mai 'ya'ya ni a wajena wallahi ba matsala ba ce. Kawai abin da za ka duba, yaya dangantakarka da da babarsu. Wannan gaskiya ne. Allah ya sa kowa ya kasance, kowane namiji ya kasance da wannan tunanin naka mai kyawu. Amin. To daga ƙarshe dai za mu so mu ji wani shawara ya kamata ka ba wa maza da mata akan ƙarin haƙuri, kowace ta zauna a gidan mijinta, kuma shi namiji ya daina yawan saurin saki-saki ɗin nan da ake wani. To, shi saurin saki wani zaban sai mu ɗora shi a matsayin ƙaddara, tunda shi aure rai gare shi. Yadda kake numfashi shi ma haka yake numfashi. Wani Allah ya bashi tsawon zango, mutuka raba, wani kuma akwai adadi da Allah ya ɗeba wa matar da mijin na morar juna. Walau cin abincin gidanka da shan ruwanta da kwanciyarta lokaci ya cika. Wataƙila kai kuma girkinta
da zama tare da ita da duk wani abu da ya danganci na zamantakewa auren Allah ya kawo shi ƙarshe sai ka gaba yadda za a sai an rabu. Saboda haka ita rabuwa aure kawai ƙaddara ce daga Allah. Wannan haka yake. Duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na zaurawa a yau na wannan YouTube channel namu mai suna Hasina Gombe TV. Masala. Za ku yi salama da baki? Salamu alaikum masoya. Don haka ku yi rige-rige domin kallon Hasina Gombe TV domin samun ƙaruwa da ilimi ta ɓangarori daban da take shiga saƙo da lungu ta zaƙulo muku abokan tattaunawa. Na gode.